rabbana ya daɗa miki girma. Mai kyau na suna Khadijatul Kubra gwanata, giwar mata 'yar Aliyu ba za a yi kamar yake ba. Hajji Hadiza to rabbana ya daɗa miki girma. Mai kyau na suna Khadijatul Kubra gwanata, giwar mata 'yar Aliyu ba za a yi kamar yake ba. Hajji Hadiza to rabbana ya daɗa miki girma. Mai kyau na suna Khadijatul Kubra gwanata, giwar mata 'yar Aliyu ba za a yi kamar yake ba. Jija mai ganga babu gargada doko gangar da sauri. Hajji Hadiza gaida giwa. Ko irge in za a yi na sani fa da ɗaya ake mafari. Kawar Allahu ya ƙara baiwa. Sanyo baitukan Hajiya Hadiza Gabon da ba ta kore. Hajji Hadiza gaida giwa. Jarumar industry kam aka ne wadda ba a yi kamar ke ba. Hajji Hadiza to rabbana ya daɗa miki girma. Mai kyau na suna Khadijatul Kubra gwanata, giwar mata 'yar Aliyu ba za a yi kamar yake ba. Ɗawisu gidan ado ni a mata banga kamar yake ba. Hajji Hadiza gaida giwa. Kyakkyawa mai kyan hali tarbiyar ki ba zan kina ambata ba. Kawar Allahu ya ƙara baiwa. Kai nuwa da shi na Allah kike ba fa da shan mutum ba. Hajji Hadiza gaida giwa. Dan da shan mutum ne na tabbata ko ruwa ba za mu sha ba. Hajji Hadiza to rabbana ya daɗa miki girma. Mai kyau na suna Khadijatul Kubra gwanata, giwar mata 'yar Aliyu ba za a yi kamar yake ba. Hajjaju a jarumai na Afirka ba har yau ba kamar ki. Hajji Hadiza gaida giwa. Dan kyautuka da dama na girmamawa fa duniya ta baki. Kawar Allahu ya ƙara baiwa. In ka ji tambura sarewa da ganga sai a gidan saraki. Hajji Hadiza gaida giwa. To wannan tambarin naki ne gaban ba zan ina yau rawa ba. Hajji Hadiza to rabbana ya daɗa miki girma. Mai kyau na suna Khadijatul Kubra gwanata, giwar mata 'yar Aliyu ba za a yi kamar yake ba. Hajji Hadiza to rabbana ya daɗa miki girma. Mai kyau na suna Khadijatul Kubra gwanata, giwar mata 'yar Aliyu ba za a yi kamar yake ba. Ga Hajji Hadiza to 'yar Aliyu wallahi kina da girma. Hajji Hadiza gaida giwa. Nasaba take na gani ga masoya na ki hagun da dama. Kawar Allahu ya ƙara baiwa. Kifin da ya amsa kifi wallahi na ce ya zarta koma. Hajji Hadiza gaida giwa. Hajji Hadiza uwar marayu a mata banga kamar yake ba. Hajji Hadiza to rabbana ya daɗa miki girma. Mai kyau na suna Khadijatul Kubra gwanata, giwar mata 'yar Aliyu ba za a yi kamar yake ba. Waiwa zai ki ya banki Hadiza take ba kya da rauni. Hajji Hadiza gaida giwa. Ilimin boko Islamu na Khadija kina a tsauni. Kawar Allahu ya ƙara baiwa. Wanka da ado dukkin iya su shiga launi da launi. Hajji Hadiza gaida giwa. Aktin wannan ko baiwar ki ne ko dama ban faɗa ba. Hajji Hadiza to rabbana ya daɗa miki girma. Mai kyau na suna Khadijatul Kubra gwanata, giwar mata 'yar Aliyu ba za a yi kamar yake ba. Ba kya shari da kin iso alkhairi ne za a tadda. Hajji Hadiza gaida giwa. Fara'a fuskar ki ni na gani wallahi ina da shaida. Kawar Allahu ya ƙara baiwa. Suna mai kyau asali mai kyau na nake ba kya da ganda. Hajji Hadiza gaida giwa. Dan na duba a ƙauye gari birni ba a yi kamar ke ba. Hajji Hadiza to rabbana ya daɗa miki girma. Mai kyau na suna Khadijatul Kubra gwanata, giwar mata 'yar Aliyu ba za a yi kamar yake ba. Nono da fura da kara ku zo kuma je mu gidan fulani. Hajji Hadiza gaida giwa. Ba za
ba sai na sako Haji Salis Fulani. Kawar Allahu ya kara baiwa. Alasuddu asiri alhukusa a Salisu Fulani. Anta Hadiza gaida giwa. Mi wari hijima mi dan honduma Abdul Gombe mi hommima. Hajja Hadiza to rabbana ya daɗa miki girma. Mai kyawu na suna Khadijatul Kubra gwanata. Giwar mata 'yar Aliyu ba za a yi kamar yake ba. Hajja Hadiza to rabbana ya daɗa miki girma. Mai kyawu na suna Khadijatul Kubra gwanata. Giwar mata 'yar Aliyu ba za a yi kamar yake ba. Hajja